ga manufar su ba sa su ne a gaban su ba duba. Mu bayan zanga-zanga 'yan arewa kun ji batuna zancen banza. Ayayya, ayya, ayayya. Ga manufar su babu sas a gaban su ku duba. Burinsu a karkashe mutanen arewa a kwashe komai in zuba. Ya rabbi alwahidin sarki mahalici, sarkin da ya yoni shi ne kadai ke bani abinci. Shi ya hane mu zalunci, sarkin adalci. Ya rabbi ka kare Najeriya, fatan dan gwanja manufata. Tutar Nigeria, peace and prosperity kenan. Green, white and green, kasa ɗaya al'umma ɗaya kenan. An yi biya faraha, bai sa an rabu don yaƙin nan. Ya kamata kusan zanga-zanga ma ba za ta raba ba, zancen banza. Kowane lokaci ɗan arewa yana kokawa, yana waye Buhari ko kaɗan ai yaƙi kullawa. Ya kwashe ayyuka can kudancin yayi turawa, amma kar ku manta duk mukaman suna arewa, zancen banza. Yo Allah, ayya. A zatona shi Buhari ya daɗa shiryawa, yana son ya zo arewa fa aiki ya yi kawowa. Su ko 'yan kudin ga tenuwarsa guda ya yi yowa, yana ta aiki can shi yasa suke zanga-zanga yanzu. Ba yabonka nake ba Buhari dai ɗan saurara, ni Atiku nake yi ko ta ina ƙuri'a zan samu. Amma a kasancewarka ɗan asalin arewa, ya kamata miyo kishin namu ko fa wane ne shi. Don lalacewa wasu mu harfa da sufa ake yi. Menene abun fahari a wannan juyin yayi? Kun manta ƙasar Libya canjin yanayin da suke, kullum kuka suke tafiya ta Gaddafi sun kokawa. Ayayya, ayayya. Ruwana Buhari ya ƙara gaba ya wuce ya can. Damuwata ƙasar mu ta zauna lau ta tsaya can. Dan babu ƙasar da zanga-zanga ta yi gyara ta tsaya can. Sai dai ta yi rushewa a dinga kukan yin da na sani 'yan banza. Kallon misalin Sudan, Umar Albashir da ya tafi, suka dinga masifa da zanga-zanga suna da hafifi. Har sai da ya sauka ya bar su ƙasar aka tsaga ya fi. Har yau kudin su Sudan kuka suke suna ta masifu. Ayayya. Kuma gyara arewa. Kalli Iraki ƙasa ta Saddam Hussein fa kenan, suka dinga bala'i turawa suka danno kenan. Zanga-zanga suke
Saddam Hussein har ya mace shi kenan. Yau kuka fa suke ta ƙi gyaruwa fatan su ya dawo ya yo Allah ayyayyayya Najeriya ahir ku kalli ƙasar Misira ƙasar Hussein al-Mubarak kenan. Suka dinga masifu da zanga-zanga suna wannan to ya tafi ya bar su sai su ci kansu aishi kenan. Yau kuma masifar ta yawa sun rasa yadda za su yi yanzu sanadin I'm proud of my country Nigeria, I banda kamar. Protest will not solve nation problem ko kunki. Gobe a hankali, ƙuri'a ta sauke yin haka yafi. Yunwa da masifu wata ran sai da yi labarin su. Bless Nigeria is my country, she kenan. To save Nigerians with all my strength in. To be faithful, loyalty and honesty in. So help me God, help and protect Nigerians, she kenan. Ay. Namin da ezukuye yaƙi na haɗin kai yake. Tafawa balewa da Sardauna duka sun aikin. Obafemi Awolowo shi ma yayi aikin harkan nan. Sun haɗa kan jama'a sun tafi kuna so ku yi watsawa zancen banza. Na yi kiran ka Buhari ka sanya ido na basira so. Plus cabinet ɗinka da akwai fa munafukai nan sosai. Da su ake haɗa kai a karya ƙasar mu ta rushe sosai. Janar Babangida kai ma kai magana ta yi rasai. Abdulsalam Abubakar na yi kiran ka miƙe sosai. Mai gidanmu Atiku Abubakar ka faɗi gaskiya ta yi rasu. Na san ka fa ba ka ƙiyayya in ba don hujja ba. Kakan yaba gwamnati in ta yi aikin alkhairi ba. Wata ranka ya adawa in ta kauce don ta yi gyara. Baba Atiku ka sani zanga-zanga ba khairi ba. In ƙasar ta watse a ina za a yi mulkin ba. Mu ne Najeriya in ba mu kuma babu ku. Ahmad Bola Tinubu na kudu ina ta kira ga ka ji tsoron Allah sarkin nan da ya yo ka kai. Ka kirawo ɗan kudu su daina shirman nan da suke da. Ina su banji Vice President har da kai. Olusegun Obasanjo kai ma na zo na yi kira ga kuma President Jonathan Goodluck Jonathan kai ma na yi kira ga kai. Malaman musulunci kudu da arewa na yi kira ga malamai na Christians kuma gwanja na yi kira ga ku. Ɗaukakin jama'ar kudu da arewa a hirna faɗa muku. Zanga-zanga a bata gyara.